yarinya ce karama ka samu bazawara ka aura baba ita ce hankalinmu zai fi kwanciya da ita. Haba baba. Haba baba. Ka yi haƙuri ga ni da kaina ma zan nemo maka. Su dai suna da amfani a wurina, amma kai dai ba za ka taɓa amfani a wurina ba. Na gode Allah tunda Allah ya sa kina son su. Da yarda Allah burina ma zai cika. Shigo ka zo ka diba. Shigo ka zo ka diba an baka yadda ba. A'a, ni ba zan shigo ba, na san doka. To na ga maka baya nan, ka ki yadda. Yana gona. Kuma wallahi ku kiyaye abin da zai je da. Ikon Allah, inna lillahi inna ilaihi raji'un. Oh, wannan fitina da yawa take. Ta ce ba ta san ka ni take so. Sai dai ka mutu. Wannan kuma ai sai dai mu ban mata. Zaɓin yana gare ta. Tunda ita ce za ta yi zaɓen a ciki. Kaga mu ba mu sani ba. Lubabatu dai ni ne gatanta kafin mahaifin mai rasu. Na ban min wasiya na mishi kuma alƙawari. Ni ne zan tsaya ma Lubabatu ba zan taɓa bari a mata auren dole ba. Ni ne zan zaɓa mata wanda za ta aura. Tsofai da kai duk ga 'yan maje haba. Ba cinya ba gaba ba. Ta tabbata, ka san ta in ba ka ban sa ta kama suna na a bakinta. Bakin munafiki. Wallahi bai ban san. Wallahi. Dan yi haƙuri mana, ni ba zan yi haɗari da wannan ba. Babe, ki taimaka mu.